Idan kana so ka yi shawagi a sama da mikiya, to kar ka tsaya a ƙasa kana wasa da awagi. Babu shakka sai an cire shakka domin kawar da duk wata shakka daga cikin shakkar da za ta iya kawo shakka a cikin shakkar da za ta zame wa duk wata shakka zama cikin shakku. Duk muninka, inda kana da kuɗi sai mata sun samu abin burgewa a jikinka irin su dubi inuwarsa gwanin sha'awa. Faɗuwa zaɓe na da ciwo, amma dole akwai waɗanda za su ci kuma akwai waɗanda za su faɗi, shine demokuraɗiyya. Wanda ya faɗi masu goyon bayansa za su ga kamar maguɗi kawai aka masa. In mutum yana zargin ba a yi masa adalci ba sai ya je kotu. Duk mai kishin ƙasa da mutanensa ba zai tayar da fitina ba. To, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata, sai ku biyo mu cikin kashi na gaba don jin daɗaɗɗen kalaman da suka fi wannan nishaɗantarwa gami da sanyaya zuciya. Ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka saka kashi na gaba. Ku yi comment a ƙasa don yin tambayoyi ko kuma godiya. Ƙofa a buɗe take ga duk mazan da suke son ƙulla alaƙa ta zumunci da ni Sadiya Gambo. Haka su ma mata duk wanda take son ƙulla ƙawance da ni sai ke comment a ƙasa. Wannan feji na ne ni zan dinga ba ku amsa bayana autan Hajiya ba. Amma ba zan yi ƙawance da maza ba, sai dai kuma zan yi soyayya da duk wanda ya sace zuciyata. Duk da hakan abu ne mai wuya. Kada fa manta don Allah a danna subscribe don kula kyakkyawan zumunci a tsakaninmu. Taku a kullum da koyaushe. Sadiya Gambo, ƙanwa ga autan Hajiya. Na gode.